Majalisar Wakilan Najeriya ta yi karatu na biyu kan wani ƙudurin doka da ke neman a rusa tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko sannan a koma kan tsarin Prime Minister. Ƙudurin wanda ɗan majalisa Abdulsamad Dasuki ya ɗauki nauyinsa ya samu goyon bayan 'yan majalisa kusan 90 daga cikin 360 waɗanda suke so a gyara kundin tsarin mulkin Najeriya domin aiwatar da wannan mataki. Sun ce tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko yana da matuƙar tsada. Suna masu cewa za a iya alkinta kudade na yi wa talakawa aiki idan aka koma tsarin Prime Minister. Isa Randawa, RMC Hausa Times. Albishirin ku da iyayen amarya shahararren kamfanin nan da kuka sani AA Moda Gallery waɗanda suka ƙware wajen kawo muku kaya masu nagarta a yau ma sun kawo muku falla-fallan gadajen zamani na ƙawata ɗakunan amaran gata da kuma uwar gida 'yar kwalisa. Ku zo ku gani da idanunku. AA Moda Gallery suna da kujeru da gadaje na alfarma irin na cancara kwalliyar ɗakunan amaran da suka amsa sunansu wardrobe, durowar gayu da hamshakan gadajen da babu kamar su a kyau da nagarta. Duk dai ga sunan birjik a AA Moda Gallery suna nan a titin IBB Way kafin ka isa masallacin Juma'a na Sarki a nan Katsina. Daga tsallaken yamma suna kallon gabas. AA Moda Gallery sai kun zo.